Dubun dubatar mutane ne suka hallara a birnin Yasoj domin gudanar da juyayin abin da hukumomin Iran suka kira shahadar jagoran kasar Ayatollah Ali Khamenei da harin haɗin gwiwa na Amurka da Isra'ila ya kashe a ranar Asabar. Cikin waɗanda suka rasa rayukansu a harin na jiya har da manyan jami'an tsaro tare da ɗiyar Ayatollah, sirikinsa da kuma jikansa. Mazauna Yasoj sun yi ta dukan kirjinsu da kawunansu a matsayin alamar makoki irin ta mabiya mazhabar Shi'a. Bayan Yasoj, an kuma bayar da rahoton tarukan makoki irin wannan a lardin Lorestan. Wannan al'amari ya zo ne a daidai lokacin da Iran ke fama da zanga-zangar adawa da gwamnati da kuma hare-haren soja daga kasashen waje. Gwamnatin Iran ta ayyana zaman makoki na kwanaki 40 a faɗin ƙasar domin jimamin wannan babban rashi. Rahotanni sun fara nuna cewa ɗan marigayi wato Mujtaba Khamenei ne zai iya zama sabon babban jagoran Iran. Halin lugudan wutar da ake ciki yanzu a yankin gabas ta tsakiya ya haifar da gagarumar matsala ga zirga-zirgar jiragen sama. Ofishin yada labarai na Dubai ya tabbatar da cewa wani bangare na filin jirgin saman Dubai ya lalace sakamakon wani hari da aka kai cikin dare, har ma ya jikkata ma'aikata 4, kuma an samu rahoton fashewar wani abu kusa da otal ɗin Burj Al Arab. Kazalika, filayen jiragen saman Abu Dhabi, Doha da Kuwaiti su ma sun dakatar da ayyukansu. Sama da jirage 1,800 ne aka soke tashinsu a faɗin yankin tun daga ranar Asabar, inda kamfanoni suka soke jigilar fasinja. Wasu kuma sun sauya hanyoyin jiragensu ne, lamarin da ya bar dubban fasinjoji cikin rashin tabbas. Rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran ta sanar da kaddamar da gagarumin hari da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan sansanonin Amurka guda 27 a faɗin gabas ta tsakiya. Bayan sansanonin 27 na Amurka, IRGC ta yi ikirarin kai hari kan sansanin jiragen sama na Tel Nof da ke Isra'ila da kuma hedikwatar rundunar sojin Isra'ila da ke Tel Aviv. An kuma kaddamar da hare-hare kan sansanonin Amurka da ke kasashen Bahrain, wato inda hedikwatar runduna ta 5 take, sai kuma Qatar, Kuwaiti, haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Jordan. Ko da yake Iran ta yi ikirarin kashe ɗaruruwan sojoji, amma rundunar tsaron Amurka ta CENTCOM ta bayyana cewa ba a samu asarar rai ba, kuma barnar da aka yi mata ba ta da yawa. Tana mai cewa tsarin kariyarsu ya daƙile yawancin har-haren da aka kai mata. Rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran ta yi gargaɗin cewa wannan hari nata so mu taɓe ne, domin za su ci gaba da kai munanan har-hare